da Aisha Binani ta lashe zaben da aka yi a Adamawa, wanda zaben da ya kasance har sai da aka yi inconclusive a kansa. AD Multimedia, please subscribe, kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. To me kallo ka ji da kunnanka, a daidai wannan lokaci ne aka wato Aisha Binani ta lashe zaben da aka yi a Adamawa, zaben gwamnoni da aka kaddamar a Adamawa. Ta lashe zabe bayan da shugabannin INEC na Adamawa suka kaddamar da Aisha Binani ta ci zabe. Ana wata ga wata kenan shugabannin INEC kuma na Najeriya sun kalubalanci hakan, suna cewa babu yadda a bisa wannan shugabanci nata. Da ku sani cewa mawaki Dauda Kahutu Rarara sarkin hanzari a daidai wannan lokaci har ya fara yunkurin sakin sabuwar waka. To ana wata ga wata wannan zabe zamu ga lokacin da za a gama shi. Wannan zabe an yi inconclusive a guda biyu kenan, wanda yake dama mun riga da mun sani cewa babu wata mace da ta taba lashe zabe a Najeriya gabaki daya. Ita ce dai macen da ta fara lashewa na farko, kuma amma har yanzu babu alamun za a bata. Kuma a daidai wannan lokaci malaman mu suke kara mana haske akan shugabancin mace, wanda suke bamu hujja da wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce yana tausayin mutanen da mace za ta shugabance su. Mai kallo da sauraro, idan za ka dore ka bi mu a wannan tashar ta mai suna AD Multimedia, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan a ƙarshen wannan bidiyo ne za mu samu muku waka da kaɗan daga cikin wakar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fara yi. AD Multimedia, please subscribe, kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. Aisha Binani ya takarar gwamna a jihar Adamawa. Aisha Binani yar jam'iyyar APC ce, kuma ta samu damar lashe zabe, amma zabenta ya shiga cikin kanikaye. Ana ta saka inconclusive a cikin zaben, inda ya kai zaben har ya fita daga jihar Adamawa, ya fita ya koma Najeriya ma gabaki daya. Yanzu kowa idansa yana kan wannan zabe. Ba kan mai da muka gani, kowa ya zuba ido ne, yana so ya ga me zai faru. Kowa ya zuba ido yana so ya ga ikon Allah, ya ga abin da zai faru game da abin nan. Wato a lokacin da Aisha Binani ta lashe zaben, har mutanenta magoya bayanta har sun fara congratulations, ana ta yi mata congratulations, ana taya ta murna. Sai posting suke yi na social media, amma wannan posting nasu yanzu dole. To masu kallo da sauraro, da ni da ku gabaki daya, sai dai mi fatan alkhairi a game da wannan zabe da ake ci gaba da kammalawa a jihar Adamawa. To muna fatan Allah ya sa a yi wannan zabe lafiya, a kammala lafiya, a kaddamar da sakamako lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana masu kallon fim ɗina mai suna Kishin Sana'a. To Kishin Sana'a muna ta ƙara shirye-shirye, muna kan dawowa, wanda yake insha Allah za mu dawo mu ci gaba da ɗora muku Kishin Sana'a. Kar ku manta da tashar tamu mai albarka mai suna Abit TV. Ku je tashar mu ta Abit TV, ku yi subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ɗora muku ingantaccen shirinmu mai ƙayatar da ku, wanda yake sa ku nishaɗi. Za mu ci gaba da kawo muku shirin Kishin Sana'a kamar yadda muka saba duk ranar Juma'a. Insha Allah za mu ci gaba da ɗora muku shi. Ku dai ku je tashar mu mai suna Abit TV, ku yi subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon ɗaukar mu da zarar mun ɗora. Masoyana masu kallon shiri na Kishin Sana'a, kar ku manta da abin da nake faɗa, muku. Muna ƙara godiya a kowane lokaci da irin yabo da muke samu daga gare ku. Ba ruwanka ka tabbas na kashe shi ba, Allah ya tsine min albarka. Kai dalla mana ka shiru da Allah. Aba dan girman Allah bai kamata ba wallahi. Kalli fa ciwon da yaji ba. Akan sana'a ce ta hada ku da shi. Sana'a ce ka samu rabon ka ya samu naka. Dan Allah ka yi hakuri. Kai ka san wannan. Sai ka daure akan neman. Kai ka san wannan dalla mana ka mun shiru ma Allah. Dan Allah ka. Ina wadan yayanka ba ka mun shiru ba. Dan Allah ka yi hakuri. Baka ji? Ba sai na kashe wannan gayan ba, Allah ya tsine min albarka. Ƙarya ne wallahi. Kar ka min magana a nan gurin. Na san mahaifiyarmu ba ta so ranta ya ɓaci akan abubuwan da ba ta san abin da za ka karata. Ka bari. Na san duk wasu abubuwa, na san yayana yana ji a gidan bursin din nan, ka kare ni.
kar kai mun magana kai ma idan ba kai mun magana sai na sare ka Allah ya tsine mun albarka. Haba yaya ka tuna ni fa kanin ka ne ka ce zaka sare ni akan abin da bai kai ya kawo ba kai hakuri dan Allah neman duniya kai ya sa ka kashe dan adam haƙƙin rai kakkata bilahira da haƙƙin rai kai tsaya ka ji ka tuna yaya ka tsaya ka rike wa'azin ka kai Allah kan ka mun shiru da Allah